Shigo mana. Baya nan ba na gaya maka yi tafiya ba. Shigo ka zauna dan kai. Kin san gidan da ba naka ba ka dan dinga. Kamar ya ba naka ba gidanka ne ba. Ni gida ba. Baya nan yayi tafiya ba na gaya maka solo ina gaya maka magana da bibi na so ka zauna. Ina nufin ba zai dawo ba. Wani dawowa to ai tun da ya tafi sai wajen wata ɗaya ko wallahi kai ba riga ka san halin shi ai ba sai na gaya ma ba. Allah sarki. Momi. Bari ni faka sai in wuce. Faka me? Tun ya tafi sai wata ɗaya ko biyu yana wuce. Allah? Kina nufin sai wata biyu bai dawo ba? Sosai ma? Ai kai ce wa ka raka ce kawai. Rabon mu da ke tun asabar tun hotel. Wallahi Da waka a wani. za a yi. Kusan wata nawa kenan. Na ga kin ka kyau ne. Allah ya aka yi. Wallahi ji nake kamar kai. Yanzu dai baya nan. Baya nan fara yadda za ka yi. Ai kawai yanzu. Tunda dai ba zama maka zo yi ba. Kin gane? Ai kamar su goma. So goma kaɗai? Ai sai mun kai 30 har asuba ma ma. Wannan ne ya ƙi fita. Sai ma ba dai. A nan za ka shiga nan. Za ka shiga. Shiga. Wallahi ba komai. Ka ce ma za ka dawo. Sai nan tafiye na mana just for emergency aka ce mai gidan na matar shi ta rasu. Shi yasa tafiye na bai yi ba. Ya ganki haka? Ba komai. Shi kenan tunda kin ce ba wani abu. Kai. Iya, gaba ɗaya gaje niki. Bari in zo in canza kayan in yi wanka. Ka san ta ka. Nake ne wanka. Kai, bari in tashi ne wankan nan dai abun zai fi. Bibi ina za ka je? A'a, ya ganki haka kuma. Na saba ganin ki haka kuma kin firgice bari in sa kayana. Ni ka zauna bari in dauko maka kayan. Ba nan na sa su ba. Ya kamata a ce kin gane irin ya happy kuma ya not happy me ke faruwa ne. Ba komai wallahi. Dan Allah ki tashi sa kayana. Ya zaki ce kayana ba sa what is going on? Dan Allah. Sorry bari. Kai kuma waye ne? Sake kafinta ne. Kafinta? Ke waye wannan? Kafinta ne. Ba kaya? Ni ban ma san ba kaya a jikina ba. Amma kun rina min da hankali fa. Kafinta a haka? Na zo Allah ya sa. Ya zo ne ya gwada wardrobe. A haka? Ka fito. na zo na auna mata wa. Fito. Wai za a mata step. Ka fito. Wayo Allah na. Ka fito.